ma'aiki gatan al'umma. Shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma. Daha duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Ya tabaraka sarki malikal mulki Allahn kowa, ka daɗe ni da baiwa rabbana in faɗawa kowa, in faɗa in ƙara annabi ya wucewa kowa. Rabbu ba dan ni ba dan rasulul kullu madubin al'umma. Kai salati Allah gun Muhammadu dan Abdullah, shugaba mai farko annabin ƙarshe sirrillah, har iyalai nasa har sahabbansa duk ya Allah, su suka fafata mu a yau daɗin muka samu al'umma. Gaida babban shehi kutubul makatumu habibi, shehu na tijjani mu tafarkin gamu yau mun bi. Kai ne daktan nan mai warke duka cutan kalbi, na gaida waliyin rabbu barhama kaula a shehin al'umma. Shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma. Daha duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Gaban mu uban Isma'ila gausi na sai hange, gausi jirgin tsira ka riga ka wuce sai hange, ka saka mu a hanya gashi yau duka mun daddage. Isma'ila gausin rabbana shehu na jagoran al'umma. Ga wata sha kallo sayyida rahama ummana, ga uwa ga marayu sayyida rahama kibulana. Kin ga duk makiyanki sayyida wallakin musu rana, rabu shi ya baki sayyida ki zamo rahama gun al'umma. Assalamu alaika shugaba annabi madalla, gaisuwa a gare ka mai aminci madubin kalla. Lamarar soyayya annabi kaga duk mun kulla, za mu dinga faɗar ka annabi kai kaɗai ne gatan al'umma. Shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma. Daha duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Shugaban duka annabi kai da kai namu mai takalmi, kai kaɗai kaga Allah ga ka ga rabbu ga takalmi, har ku kai zancen ku babu mai jin ku sai takalmi. Tamburan ban girma kun ka mai takalmi gatan al'umma. Sannu Abdullahadi garkuwa namu dan Abdullah, kai ne alwali razanar kisra babullah, mai buraka annabi lafiya sayyidi Abdullah. Ba kamar ka ma'aiki kai muke so ma'aiki hasken al'umma. Mai liwa'il hamdi shugaba katon dangina, kai ne ɗaya taska annabi sitirar jinsina. Rahaman al'umma shugaba rahamar Allah na, dole sai inda ka ake faɗa sannan Allah ya ji al'umma. Shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma. Daha duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Ya muradul kauni annabi kai kaɗai jigo ne, Allah ya yi ka gare mu dan ka zamo rahama ne, ka zamo mana farko shugaba wai ya sirrin ne. Kai ne karamin su kuma babban su annabi gatan al'umma.
kainuwa kake annabi kai da shan tsarin Allah ne murucin dutse kan ka zo aika shirya ne kan muti shasara sassaka bai sa ka gaza ne ba gaban kama aiki sai ilahu makagi sarkin al'umma Adamul asnabi annabi namu karshen zance mai amul fili shugaba kai na alkince masu kullin shirka annabi ka bi ka kwakwance ka burge Allah har yasa ka zamo rahama gun al'umma shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma ahadin mai shaida kai kadai ne ma'aiki annabi gogagge wanda Allah yake gaidawa baban zahara ugunka alam suke sarawa baiwar da ilahu ya baka annabi ba a musawa haske a saman haske kake sannu annabi gatan al'umma sannu abdullahi shugaba sai ruhina ga ka abdulhadi da kai ne muradin raina ɗaha abdulbaki kai kaɗai furucin harshe na shugaba ɗan Allah lullube ni ga karan sharrin al'umma ka bar ni da kaina shugaba ka zamo sitirana kai mun dan Allah annabi ka ji kukan raina na yi kukan kunci kan rashin ka muradin raina na haja ni jikinka in zamo ɗaya naka cikin duka al'umma shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma ahadin mai shaida kai kadai ne ma'aiki gatan al'umma shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma a duk mun shaida kai kadai ne ma'aiki gatan al'umma shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma ahadin mai shaida kai kadai ne ma'aiki gatan al'umma kullul kulliya annabi kai muke wa bege ruhul qudsiya babu ranar da zambar bege nuratul anwari ka wucewa idan mai hange assalamu alaika abin yabo sannu annabi rahmar al'umma mai turakun ɗaukar nauyuka annabin ƙura kallo sannan hasken haske ba a tsaida ka in ka fullo sannu mai ƙura'ani shugaba na wata sha kallo kai kadai ka iyawa taimaka ka iya mana gatan al'umma ya ruhul haƙi shugaba na ado na ma'aika ya babul amni mai zara ta maza da mayaka hairin rusulullah zarumi mai ji da madoka ka'idul gurul muhajjali na ma'aiki tsiran al'umma shugaban mu ma'aiki kai muke so shafi al'umma ahadin mai shaida kai kadai ne ma'aiki gatan al'umma annabin mu mutibin shugaba lafiya takawa baya aikata komai sai makakin mu yayi nunawa sahibu darajatul uliya kai kake saitawa ya rasulal da'i ilal huda ya jirgin daukar al'umma
baka karya, ya ajallin zati zuwanka ne duk muke sa kaya. Kai ne ainin na'imi halinka aikin koya, ko su so kama aiki ko su ki, kai ne dai gatan al'umma. Sahibul izzari zulkawi Allah ya iya ma, ga ajallin zati duk abin da ka so an yi ma. Kai da ka daga hannu take Allah yake mika ma, ya suraɗin lahi ba irin ka a share kukan al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, da duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Wanda baya gori rabbana mai isarwa kowa, ka tare mana jifan makiya inda kai ba kowa. Koramar iya bege ban isha in rabawa kowa, sa'in zamto tamkar rubu ai ta nema dukkan al'umma. Kawanar akwanu rabbu ne mahalicin samai, dabbar zamani rabbu ne mai daɗi yayi maimai. Halikul mahaluki malikal mulki sarkin samai, karka bar ni da kaina in shagaltu da ruɗin wannan duniya. Ruhul arwahi lutful ka'inati masoyi, mai tajin isi mai makaman da ba a sauyi. Ya aba zahra'u kai ta min kar a sauyan sauyi, ya muradul kauni ka bani kyautar da zana rabawa al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, da duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Nan zan da sa'aya annabi mai iyawa kowa, ka saka in zamto fitilar haskakawa kowa. Ka daɗe ni da baiwar baituka in wucewa kowa, shugaba dan Allah karka bar mu cutu a hannun al'umma. Wanda ke maka bege shugaba sayyidi abdullah, jibrilu muhammad annabi kai nake son kalla. Daga sai da rahmatu wacce ke share dukkan kwalla, ya ilahul kauni jikan ubana muhammadu mai san al'umma. Rabu ƙara salati ga shugaba mai adon koraye, ɗan aminatu annaba arziki shekarar giwaye. Daga abdullahi mai gida mai can halaye, sa iyalai nasa har sahabbai a waƙar gatan al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, da duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, ta duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, da duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma. Shugabanmu ma'aiki kai muke so shafi al'umma, ta duk mun shaida kai kaɗai ne ma'aiki gatan al'umma.